Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A wannan bidiyo za mu tattauna akan on-chain data, ma'ana yadda za ka ga bayanan token akan blockchain kai tsaye. Shi wannan on-chain data yana taimakawa wurin ganin bayanai na duk abun da ke yawo na wannan token akan blockchain. Amma kamin mu shiga cikin bidiyon bari in muna bayanin menene total supply da maximum supply da circulating supply da FTV da kuma market cap. So da farko menene total supply? Shine duk adadin token da aka ƙirƙira a halin yanzu ba tare da la'akari da wanda aka ƙone ba ko kuma wanda aka yi asara. Yana nufin duk token da suka wanzu akan blockchain a halin yanzu. Idan an ƙara mintin wasu tokens ɗin, misali idan an ƙara ƙirƙiran wasu token za su shiga cikin total supply. Idan kuma an ƙone wasu za su fita ne daga total supply. Shi kuma maximum supply yana nufin adadin token wanda aka ƙirƙira gaba ɗaya a rayuwar wannan token wanda ba za a sake ƙirƙirar wani ba bayan wannan. Kamar misali mu ɗauki misali da Bitcoin. Bitcoin kun gani an riga an kai maximum supply nashi shine 21 million Bitcoin. Bayan shi ba za a sake ƙirƙirar wani ba. Shi kuma circulating supply ko kuma ka ce current supply shine adadin token da suke yawo a halin yanzu a kasuwa wanda ake siye da siyarwa nasu. Wannan shine mafi muhimmanci wurin lissafin market cap. Shi kuma menene FDV da market cap? Mu fara da FDV. Abun da FDV yake nufi fully diluted valuation. Yana nufin kimar token gaba ɗaya idan maximum supply ɗin shi ya shiga kasuwa. Ana lissafa FDV ne da maximum supply. Za ka yi timesing ɗin shi ne da price ɗin wannan token ɗin a wannan lokaci. Za ka diba current price na wannan token ɗin da maximum supply sai kai timesing ɗinsu. Shi ne yake baka FDV nashi. Shi kuma market cap yana nufin darajar token da ke yawo a halin yanzu a kasuwa. Ana lissafa shi ne da circulating supply ko kuma current supply. Ai timesing ɗin shi da price, current price na wannan token ɗin a halin yanzu. Sai kai timesing ɗin shi shine zai baka market cap na wannan token. Alright, so ba tare da ɓata lokaci ba bari mu shiga cikin day screener mu yi selecting token guda sai mu yi bayani akan shi. So bayan ka shigo ka ɗauki token wanda kake son ka yi research akan shi, abu na farko wanda za ka yi scrolling a nan ƙasa ne. Ga wurin fee nan, ga wurin ARK sunan token ɗin kenan. Ga kuma token address ɗin nan, ga explorer a gefe sai ka danna jikin explorer ɗin. So bayan ya buɗe ma explorer ɗin kamar haka, abu na farko wanda ya kamata ka sani shine kowane blockchain da explorer ɗin shi. Wannan Solsky na Solana blockchain ne. Akwai na BSC, sannan kuma akwai na Polygon, akwai na Ethereum da sauransu. Ba zai yiwu ka ɗauko token wanda yake ƙasan BSC ba ka zo nan research akan shi. Ba zai yiwu ka ɗauko token wanda yake ƙasan Ethereum ba ka zo nan research akan shi. Sai dai ka ɗauko token wanda yake ƙasan Solana blockchain ka zo nan cikin Solsky ɗin nan. Wannan blockchain explorer ne na Solana sai kai binciken token a cikin shi. So kamar yadda kuke gani a nan wurin market overview, wannan bayani ne akan ainihin token ɗin. Ga price nashi nan yana 0.00032. Sannan ga market cap ɗin nashi nan. Ga current supply nan, ma'ana circulating supply ɗin ga shi nan. Sannan ga social channel nan Bloom. Ga kuma adadin holders wanda wannan token ɗin ke da. Yana da mutum 1,567 adadin holders ɗin nashi kenan. Sannan kuma ga profile summary nan. Idan muka diba a nan, wannan wurin name ɗin sunan token ɗin kenan. Ga kuma wurin decimal na yana da 6 decimal. Ya danganta nan daga wurin ainihin blockchain wanda kake amfani da shi. Misali idan BSC ne kana iya samun shi da 16 decimal, 18 decimal duk kana iya samun shi a ciki saboda yanayin nombobin za ka gani. Kana iya ka ga token guda yana da 0.000000 kan ka ga 1 ma sai ka an yi kamar ana yi. So akwai wannan. So shi kuma wannan na Solana kana iya ka bai wuce ka ga guda 6 ainihin decimal ɗin nashi. Idan ka diba a nan wurin price ɗin za ka ga 0 bayan 0 na farin 1, 2, 3, 4, 5, 6. So waɗannan su ne. Kana iya samun kuma 7 to 8 dai kana iya samu. So sai nan na gaba shi kuma wurin authority ɗin nan. Suna magana akan mintin wannan token ɗin yana under ainihin control na pop.com. Ma'ana mintin na wannan token ɗin yana ƙarƙashin kulawa na pop.com. Wanda ya ƙirƙiri wannan token ɗin
ba zai sake iya ƙirƙirar wani ba ya aza kasuwa. So kun gani? Sai nan wurin shi kuma creator, wannan shine wallet address wanda ya ƙirƙiri wannan token ɗin. Address ɗin wanda ya ƙirƙiri wannan token ɗin def ɗin kenan. Sai kuma nan wurin first mint ɗin nan, wannan suna magana akan minting na farin ga lokutan da aka yi shi nan. So sai nan na gaba shi kuma wurin token extension. Wannan wurin token extension yana da fools ne. Ya kamata a ce mu iya bambancewa nan wurin nan. Akwai wanda za ka ga yana da true, akwai kuma false. Wurin false ɗin ga ba wai shi ke nuna rashin ingancin token ba. Ya kamata a ce mu gane. Idan ka ga token da true, to wasu features ne waɗanda aka ƙara ma token. Misali, yanzu wannan token wanda yake da fools ɗin, ainihin abun da tsarukan da aka aza mai akan standard ɗin nashi shine a lokacin da za ka yi swapping za a cire fees. A lokacin da za ka yi swapping za a cire slippage. A lokacin da za ka yi kaza za ka ga ana cire waɗannan fees ɗin. Misali, to shi kuma wanda za ka gani da true ana sa mashi irin anti-whale mechanism wanda idan slippage ɗin yana kan kasancewa da setting shi yake zuwa. Ma'ana an dai ƙara mai wasu features ne waɗanda wannan token ɗin bai da. Ma'ana yadda ake ƙirƙirar token to ana ƙara wasu features ne. Shi yasa kake ganin shi true ba wai rashin inganci ba ne zai sa ka gan shi wannan fools ɗin. Ya kamata a ce mu iya tantancewa. Sai nan na gaba shi kuma wurin tag ɗin nan, kun ga abubuwan da aka yi tagging na wannan token ɗin. An yi tagging na meme tokens, sannan kuma an yi tagging na pop.pon. Sai nan wurin shi kuma token address ne na gaba, sai kuma ga shi nan honor program. So sai nan na ƙasa yin nan inda muke gani wurin transaction ne na token ɗin gaba ɗaya. Nan wurin signature inda muka gani hashtag ne. Ainihin shi za ka yi copy idan kana son ka ga transaction ɗin gaba ɗaya wanda aka yi, shi za ka yi copy. Kowane transaction za ka ga da signature ɗin shi. Nan wurin time ɗin shi kuma lokacin da aka gabatar da wannan transfer ɗin ne. Sai nan wurin action ɗin kun gani transfer ne. Idan ainihin out ne ko kuma in za ka gani a nan wurin action ɗin nan. Sai nan from suna magana akan daga, misali daga wallet ɗin nan to zuwa wannan wallet ɗin. Ma'ana daga wannan wallet ɗin zuwa pop.pon automatic market maker, ma'ana swapping kenan aka yi. An yi swapping ɗin shi daga wannan ainihin address ɗin zuwa wannan. So sai nan wurin shi kuma amount suna magana akan amount ɗin da aka ainihin yi swapping ne na token ɗin. Sai nan wurin value shi kuma adadin wannan amount ɗin wanda aka yi transfer na coin ɗin to shi ne nan na dala ɗin nashi. Sai kuma nan wurin token sunan token ɗin ne ARK. So wannan a wurin transfer kenan. Sai nan shi kuma wurin transaction idan muka diba. A nan wurin transaction shi kuma kun ga kamar za mu iya cewa kishiyar wancan ne. Wannan yana da block ɗin shi, ga block ɗin nan. Yanzu idan kai copy na wannan block ɗin ka je kai pasting a saman nan, to zai baka ainihin transaction ɗin wanda aka yi na wannan. So kun gani yanzu ga shi nan time inda aka yi transaction ɗin nan zai iya baka ne in da out sannan kuma da transfer. Idan an yi transfer ne zai baka. Idan kuma ya shigo ne ko kuma ya hita duk zai baka ne bayanan su a nan wurin nan. So sai nan na gaba wurin DeFi activity ɗin nan, wannan suna magana akan ayyukan da aka yi da token ɗin ne a decentralized gaba ɗaya. So kamar yadda muke gani ga wurin shi ma signature nan, wurin hashtag ɗin, sannan ga wurin time nan, sannan ga wurin action nan, ga from, sai amount kuma, sannan sai mu gani a nan swapping ɗin da aka yi daga ina, misali an fitar da shi daga nan zuwa nan. So mun gani sannan kuma ga platform inda aka yi amfani da shi nan pop.pon, sannan kuma da sauran wannan platform ɗin su Jumper da sauransu. So sai nan na gaba shi kuma wurin holders. A nan wurin holders yana magana akan adadin token ɗin nan to kowa da percentage ɗin da ya riƙe. Ma'ana adadin holders ɗin nan sannan kuma kowa da percentage ɗin da yake riƙewa. Misali wannan account ne wanda muka gani top ɗin shine pop.pon. Shine number one wanda yake riƙe da mafi kaso na wannan token ɗin. Sai mu diba mu gani how many percentage yake da. Yana da 11.81% wanda yake da. Wanda adadin shi ya kama ga shi na wurin dala 29,000. Sannan kuma ga quantity nan adadin token ɗin guda nawa ne. Kamar da muke gani ga token ɗin nan. To na biyu fa sai mu diba na biyu wane ne. Ga wanda yake da ainihin kaso na biyu nan sai mu diba shi kuma how many percent ne, yana da 10%. So kun gani wannan abun tsoro ne idan har ka diba
token in ya kamata a ce duk wanda yake mafi girman kaso na percentage ba zai wuce 5% ba. In ma ya yi gwaɓi in ya kasance 10%, 10% ɗin kuma ya kasance irin wani platform ke riƙe da shi kamar Pop.Fun haka ko kuma wani irin ainihin Dex ke riƙe da shi. Ma'ana wani automatic market maker ke riƙe da shi ba wai wani dev ba. Idan muka samu yanzun nan wannan wanda yake da 10% in idan ya yi removing na ainihin capital nashi to zai iya taɓa market saboda yana da mafi kaso na wannan ainihin token in. Yana da wurin 10% nashi shi ne ke riƙe da shi. To idan har muka diba nan za mu gani ba wani kamfani ba ne, a'a wallet ne kawai na wani whale shi ne yake riƙe da wannan token in mai yawa. Don haka wannan token in yana da alamun haɗari a nan gefe saboda Dev yana riƙe da wurin 10% na wannan token in. So idan muka diba mabiyin shi kuma shi ne yake da 2.2%, sai kuma mai 2.1%, sai mai 1.9% da dai sauransu. So wannan a wurin kenan holders kenan, sai nan wurin analytic in nan. Shi nan wurin analytic yana nuna maka shi token in ne, so bai nuna mana a nan ba. Da ya nuna mana da yake token in unverified token ne. Da a ce verified token ne da zai nuna mana. Sai nan wurin market shi kuma, nan market wa'inda za ka iya ma'ana wa'inda automatic market maker ɗinsu yake riƙe da wannan token in wanda aka yi creating na full a ƙasan, to shi ne nan kamar yadda muke gani. Ga shi nan Pop.Fun da dai sauran wa'innan ainihin market in. Sai nan wurin metadata in nan, shi kuma wannan wurin metadata yana nuna bayani na token in ne. Ma'ana bayanai na token in misali kamar irin name da decimal da kuma logo nashi, su duk shi ne yake nunawa amma kuma yana nuna shi ne encoding, sai idan kana so sai ka yi ainihin print out in shi. Sai nan wurin extension shi kuma, shi ma da yake unverified token ne, shi yasa kuka ga bai nuna mana shi nan ba. So wannan kenan bayani akan blockchain explorer. Duk wani abu wanda kake da buƙata kana son ka diba akan token za ka iya zuwa kawai nan saman nan. Sai ka yi pasting na token in, token address in a nan sama, ko kuma ka yi pasting na block in a nan sama, ko kuma ka yi pasting na hashtag in token in a nan sama. Hashtag na transaction in a nan sama, to zai baka transaction in da aka yi akan wannan token in ko kuma wani abu makamancin wannan. So bari mu tsaya a nan, a video na gaba dai za mu ƙara tattaunawa akan yadda ake tracking na wallet sannan kuma da yadda ake bibiyar whale.